Assalamu alaikum abokina. Wa alaikum salam. Makuwa kai ne? Wani irin makuwa mu da an gaya mana abin alheri da ya faru da kai. Kana nuku kana ɓoye mana. Haba ai ka san mafi miskila mutumin arziki ne. Shi ne ya baka kifi gware koya ma yanda ake kamun kifin. Shi ne ya ɗauko ni ya bani jari. Yanzu ka duba ka ga shagona dan Allah dan Allah. Ka san shi mutumin arziki ne, shi da kowa ne. Shi ba irin mai kashe wa mutane zuciya bane. To shine nan ya bani wannan jarin abokina. Mafi mashkila muke hasken farin wata tauraron zamani jirgin jiro ga al'umma tilas kowa ya sallama wanzo kake mai matasa jamuje ka saba cinye gasa tawaga dubu take bin ka baya Allah shi ne baka masoya Alhaji Usman Mafi ko dai akan ka ba mu haubi yulli da zo ga ka ba akwai abun ba da kifi ba ni kamun kifi a koya mun kai ma sai dai in koya ma kamun kifi yanzu in ɗauka wani abu in baka ka je ka ce da anti kai cincin a kawo yau kana samun 5-10 aikin mai gida ke sai dai in baka shi ko loka ɗaya ne a siya a kawo kakka wani da kakka da na gode sosai har marama imami a zauna lafiya lafiya ka tsina imami a zauna lafiya ce kar na kasa imami a zauna lafiya Ibrahim eyu kan imami a zauna lafiya har kati ya tura imami a zauna lafiya Alhaji Rubai a zauna lafiya ya ce na kara imami a zauna lafiya honorable dan inda a zauna lafiya inda namu ne imami a zauna lafiya da Abubakar dangi imami a zauna lafiya dangi namu ne shi imami a zauna lafiya da Aminu Amuro imami a zauna lafiya ce kar na boye imami a zauna lafiya Alhaji Bala imami a zauna lafiya ya ce na furta